kenan mu ke ido sai mu ba mu ga duniya ta kawo mu wallahi yau za a sha iska mu ga duniya ya ai ke kin ga dan saka mu wannan manwashin mana abin yana karbata fayyan karbi kuɗi ki zo ki ga na karo miki kuma kishi ya ki ce ya haka ai daga ni ba ƙari mai gida to ai duk abubuwa kin sake su ba kya yin sai gugun a'a to ai ne kin ga saka mun abu masha Allah yawa masha Allah to madalla shine ai fatan da nake yi ni ma me gida yawa ko kefa ka san abin da nake so da kai ka dage tsayin daka akan cewa aljanu ne suka sa shi wannan abin shine za mu samu makafa sai mu zane shi ya zama kamar shan maganin bature wannan gaskiya da ne safe da rana da daddare wannan ka zo min da hikima mai kyau ai har riba sai ka ci akan karashin ai dole sai na ci riba ai dole ne ai yadda ya mun sai na ninka wallahi sai na ninka ai bai san mu bane